so da ba ni ki ba, domin ki ji daɗi wahala ba zan ki ta ba. Na kan yi bajintar da na sani ban kai ta ba, buri na kici a zuciyar ki ne gaba. Na san farko kin nuna mini so ga daga, kuma kan da kika yi shi ne zaren fargaba. Har na ji komai dan ke ba zan ki na yi shi ba, ashe kina da shiri gaba. Na zo waje na zo yau na zo gobe laraba, duk yan kuɗi na kan nan ki na bana rarraba. Ina ta tunanin wai zan fanshi gaba, idan na aure ta kun ga ai ban fadi ba. Ashe aiki ne biyayyar ta kidu, kina yi ne dan san ki raina ya dadu. Ni kuma binki nake ta makarkin shinye nidu, bana miki abin da ranki ba zai so shi ba. An kona miki kala-kala ba zai lissafi ba, da mauludi kajin banki na mika su ba. Da sallah ko ban saka ba bankin baki ba, buri na cikin garin miki shiga sahun gaba. Ke zaki laifin ni zan ce ki ya hakuri, idan naga kunci gare ki ba na jinkiri. Akan ki nake fada da yan uwa da mutan gari, ba wani zagi wanda ranki ban ji irinsa ba. Rana dai kika ce kin bar sona na hakura, ganin fuska ta shi ke sawa ki tunzura. Kuma ba ranar dawowa kar ma in jira, halabban hakuri ke kin wuce ni sai gaba. Allah ya ban wadda tafi ki da kanki kika fada, na ce karki mina ka kika ce mini babu da zai canza batin kin gama a ba gargara. Ko mutuwa zan in mace ba kya kuma so da ba. Allah ya amsa duka addu'ar da kika yi min, ya ban wadda ba ta min duk abin da kika yi min. Ga ilimi ga kyau har wazi ma take ta min, ba wai dusa ce irin kimar alfahari ba. Yanzu na gane da na sa kaina kabari, ashe baki da kyau kike ta sa kaina jiri. Ga tina ki da na gani nake tuna dan biri, to Allah na gode da gida na ban kai ki ba. Tsohuwar budurwata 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 tsohuwar budurwata. Kuchaka ga kuchaka, na ce kuchaka, wallahi ke kuchaka ce.